Shi sai yau ka samu damar shiga gidan. Sai yau Alhaji. Ai na san abubuwa. Ni ma ai ban samu zama bane abubuwa sun dai. Baba ya ce share gidan ku wari kamar mushe. Kuma an kore ka daga aiki saboda almundahana. Kai ba almundahana baba ya ce ba corruption. Ai corruption shine almundahana. Corruption tsatsa. Kai na ka taba ji an kore mutum daga aiki saboda yayi tsatsa. Satar kuɗi yake nufi. Shi yasa kowane kwana biyu sai yaran gidansu sun zo nan gidan cin abinci. Ba kai bane magana wani makocin daban nake amma ni aka kura daga wajen aiki to ka ji kuma fa azubo ma taliya ba zan ci ba sai dai zama Ali da an tafi da shi inna lillahi Salamu alaikum sunana Murtala mai talla amma yau ba zuwa ne muku tallar zogal da rama bane a'a zuwa in tallata muku kasuwar Bello ita ce kasuwar Hausa ta farko a yanar gizo a duk faɗin duniya muna sai da kaya iri-iri kamar leggings ɗin yara 'yan mata daga shekaru 3 zuwa shekaru 15 naira 1,900 kacal sai takalman yara na maza fashion wanda za a iya saka musu lokacin sallah ko kuma ma ki sayar naira 4,767 ga kuma cokula spoon da cokula masu yatsu kowane dozin guda ɗaya naira 1,600 saboda haka idan ana son wannan kaya ko ma a ga ragowar kayan da muke da su za a zuwa shafukanmu na kasuwar Bello da ke dandalin Facebook, Instagram ko Twitter don kuma za a iya samun lambobin da za a buga domin a shigar da oda a samu waɗannan kaya idan a cikin birnin Kano kake idan ka saya ka iya samun kayanka a cikin awa 2 in kuma a wajen Kano ne za ka samu a cikin awa 24 idan har ka samu kayan da suka fi wannan farashi mai kyau da kuma sauƙin saya to za ka iya kira na dodon koɗi kasuwar Bello kasuwar ku ce